Sannu 'yar uwan. Yawwa Sannu, ya kike? Lafiya ƙalau in ba za ki damu ba ɗinkin nan naki ya burge ni a ina aka miki? Ayya, na gode, kin ko da kaina nake ɗinkawa. Haba gaskiya yayi kyau. To ya za a nima a min irin shi da wannan atamfar taki? Allah ko? To ba matsala, sai a yi miki irin shi ɗin, amma sai bayan taron WFC fa, saboda a can nake son na fara tallata shi sannan na fito da shi kasuwa gaskiya. WFC wani taro kenan? Baki da labarin taron mata musamman na masu sana'o'i ko ra'ayin farawa? Ai kuwa bani da shi har da irin mu? Sosai ma kuwa. A ina to za a yi don ina da ra'ayin ire-iren waɗannan tarurrukan. Za a yi shi ranar 16 ga watan Disamba a babban ɗakin taro na Afisan da ke kan titin Magaji Rumfa ƙarfe 10 na safe. Kai to gaskiya zan je, amma ya za a yi na dinga bibiyar labarin taron? Za ki iya samun su a shafinsu na Instagram mai lakabin Startup Kano ko yanar gizo wato startupkano.com/wfg. Kai gaskiya na gode sosai 'yar uwa, na ji daɗin haɗuwa da ke. Haba ba komai, ke ma sai ki ƙoƙarin sanar da wasu. Ai ba ma sai kin faɗa ba, wannan abun arziki ai dole mu yaɗa. Yawwa 'yar uwa, na gode. A 'yan mata, idan babu matsala na iya sanar da 'ya'yana mata su zo wannan taron naku, saboda suna matukan sha'awar irin waɗannan taron. Sosai ma kuwa baba, ai inda wasu ma duk a sanar da su. To yau madalla, na ji daɗi gaskiya matuƙa. Allah muku albarka 'yan mata. Amin baba.